rikici kana masifa kana zage-zage social media na ce ban gamba baya faɗa ko zuwa kai gaban shi kai sai ya ga daman kula ka sai aka ce ma akan politics ne me ya faru. Wallahi kin san wani abu lokacin da ne waɗannan maganganun wallahi ban san lokacin da zuciya ta ɗibe ni na tafi na je na kafe na ce a saka min kamara mu tafi terminus a mashin ma na tafi ban ma shiga mota ba ga motar na ce ba zan shiga motar ba mu tafi na hau mashin muka tafi terminus na je na ce ku kafe min kamaran a tsakiyar kasuwa aka kafe min kamaran kuwa na saki zance wasu maganganun ma wallahi ban san na faɗe su ba saboda a fusace nake na faɗi maganganu daban-daban da suke cimin tuwa a ƙwarya lokacin ai ina Jos ne ai na je Jos yanayin wasu mutane da na gani waɗanda a baya na san sun fi ƙarfin abubuwa da yawa a wannan lokacin na gansu suna tambayan wasu kuɗaɗe da ba su taka karya sun karya ba kuma ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba mutanen da yawa Nafisa wallahi ana shan wahala a Najeriya ko kuma an ce a arewacin Najeriya saboda wani irin talauci aka kakaba wa mutane kirkirarren talauci aka kirkira aka kakaba wa mutanen arewa da gangan saboda a yi kontrolin ɗinsu. So kaka ce na katse kan tambaye ka ina jinki wa ya zaɓi gwamnatin ɗan Najeriya ɗan arewa ko ba ku yi ba ka cikin wanda suka yi ina daga cikin sahun gaba a cikin mutanen da suka tallata wannan gwamnatin ba ki san wani abu ba yaudarar mu aka yi kin fahimta yaudarar mu aka yi da cewa wannan mutumin Bola Ahmad Tinubu ya na ga kin yi dariya inda ka faɗi sunan ne to sunan shi ne ai Bola Ahmad Aswaju serious kenan Bola Ahmad Aswaju